Jama'a assalamu alaikum ga takaitaccen labarin karshen mako daga tashar All News dake Lagos. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana aiki tukuru ta hanyoyi da dama don saukar da farashin abinci a Najeriya. Hakan ya zo ne cikin bayanin ministan noma da raya karkara Muhammad Abubakar a Abuja. Ministan yayi bayanin ne yayin wata ziyarar rangadin sanin makamar aiki tare da hukumar binciken noma ta Najeriya. A cewar sa Buhari ya bada umarnin a kula da cibiyoyin bincike a kasar nan da kyau, kuma shine a gaban sa don ganin an inganta aikin bincike domin inganta amfanin gona. Ya ce gwamnati za ta dawo da tsarin bunƙasa cigaba na GES shekaru kaɗan bayan da aka soke shi. Ya nuna damuwansa akan yadda kayayyaki na tallafin noma baya isan ƙananan manoma, inda ya ce za a fitar da tsari mai inganci. Haka kuma a ranar Laraba ne wasu da ake zargin sojojin Ambazonia ne suka kai hari karamar hukumar takum ta jihar Taraba. Maharan sun shigo ne daga jamhuriyar Kamaru, inda suka kashe mutum 11 har da wani basarake. Yayin da yake tabbatar da lamarin, Joseph Manga, dan uwa ga basaraken da aka kashe, ya ce maharan sun fara ne daga iyakar kasar ta Kamaru. Ya kara da cewa sun yi kwanton bauna kafin su kashe yayan nasa daga bisani, kuma suka inga bi suna kashe wasu. A cewar sa har yanzu ana duba cikin daji don tsinto wasu gawarwakin ko kuma kamo waɗanda suka buya. Shugaban karamar hukumar Shiban Tikari ya bayyana cewa a lokacin da ya ziyarci wurin bayan an kai musu dauki, an gano gawarwaki 5 kawai. Wani mawakin Najeriya, David Adeleke, wanda aka fi sani da Davido, ya samu tallafin kuɗin da suka kusa naira miliyan 200 cikin wasu sa'o'i kaɗan. Mawakin wanda yanzu haka yana hutawa a ƙasar Dubai ya ƙalubalanci abokanansa da magoya bayansa da su tura masa naira miliyan 1, inda ya ce ya daɗe yana tallafawa mutane, haka kuma yanzu lokaci ne da za a tallafa masa. Daga lokacin da ya wallafa bayanin nasa a shafinsa na Instagram, ya samu naira miliyan 7 a cikin mintuna 10. Baya ga haka ne ya ce dama burinsa taimakon ya kai naira miliyan 100. Waɗanda suka tura taimakon sun haɗa da hamshakin attajirin ɗan kasuwannan Femi Otedola da hamshakin attajiri Obi Oyegbu, wanda aka fi sani da Obi Kubana. Wasu mutane da dama irin su ne Ramali Zlatan, MC Galaxy, taurarin Big Brother Naija, Nengi da Dorothy ba a bar su a baya ba. Haka kuma a ranar Laraba ne aka yi jana'izar mataimakin shugaban rukunin Dangote kuma ɗan uwa ga Aliko Dangote, Sani Dangote, a jihar Kano. An yi jana'izarsa ne a fadar Sarkin Kano. Gawar Sani Dangote ya isa filin jirgin sama na Aminu Kano Hallara domin karɓarsa. Marigayin ya rasu ne a ranar Lahadi, kamar yadda wata sanarwa da kamfanin Dangote ta fitar. Waɗanda suka halarci jana'izar sun haɗa da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Borno Babagana Umar Azumi, shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawan, tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki, Ali Ndume da wasu manyan baki. A ranar Alhamis din da ta gabata ne, ma'aikatan jiragen ƙasar Najeriya suka fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 3 tare da hana zirga-zirgar jiragen ƙasa a faɗin ƙasar. A babban birnin tarayya Abuja da kuma tashar jirgin ƙasa ta Mobolaji Johnson da ke Ebute-Meta a Lagos, an kulle tashar tare da nuna alluna daban-daban na zanga-zanga. A halin yanzu, duka fadin Najeriya ma'aikatan sun yi watsi da ayyukansu don nuna goyon baya. Ma'aikatan ƙarƙashin ƙungiyar ma'aikatan jirgin ƙasa ta Najeriya a safiyar ranar Laraba sun sha alwashin dakatar da ayyukan jiragen ƙasa a duk fadin ƙasar, ciki har da ayyuka a fitattun hanyoyin Lagos da zuwa Ibadan, Abuja zuwa Kaduna da kuma Warri zuwa Itakbe. Haka kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yabawa Amurka bisa ƙoƙarinta na yaƙi da ta'addanci a ƙasar nan. Shugaban ya bayyana hakan ne yayin karɓar baƙuncin sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken, wanda ke gudanar da ziyarar aiki ta kwanaki 3 a Abuja. Kan batun cire Najeriya daga jerin ƙasashen da ke hana 'yancin gudanar da addini, shugaba Buhari ya jinjina wa Amurka, inda ya ce ƙasa a baiwa kowa damar gudanar da addinin da yake so ba tare da tsangwama ba. A nasa ɓangaren, Mr. Blinken ya yaba wa shugaba Buhari
haka kan alƙawarin bada gagarumar gudunmawa wajen yakar matsalar dumamar yanayi a lokacin taron sauyin yanayi da aka yi na COP26 a birnin Glasgow na Scotland. To jama'a labarin kenan. Muhammad Akwai zaki muku fatan alheri. Za ku samu cikakkun labarai da wasu shirye-shiryen namu a kafafen zumunta da kuma yanar gizo wato hausa.allnews.ng.